Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce farkon watan Ramadan rahama ne, tsakiyarsa kuma gafara ce, ƙarshensa kuma ‘yanta mutum ne daga wuta. Malamai suka ce idan aka shiga zango na gafara ba wai ana goge rahama ba ne, ana son mutum ya ninka ibada domin ya haɗa rahama da kuma gafara tare da karin kusanci ga Allah. Ci gaban kwanakin Ramadan ƙarin samun falala ne da kuma kusantar dare mai albarka na Lailatul Qadri. Ayyukan ibada da ake son mutum ya dage da su kamar haka. Musulmi ya dage da sallolin farilla da Allah ya wajabta a cikin jam'i. Annabi ya kwaɗaitar da yin sallar tarawih da sallolin dare. Ramadan wata ne da Allah ya lizimta azumi a yininsa da kuma raya da ransa. Akwai hadisin Abu Huraira wanda Buhari da Muslim suka ruwaito cewa duk wanda ya tsaya ya yi sallah cikin dare a watan Ramadan yana mai imani da neman lada za a gafarta masa zunubansa baki ɗaya da suka gabata. Ana son idan musulmi ya yi sallar tarawih bayan sallar isha'i a cikin dare ya kuma dage ya raya dare. Kuma duk abinda mutum ya haddace na alkur'ani ya kyautata niyya zai iya yin sallolinsa na dare da abinda ya sawwaka. Muna kira ga iyan uwa musulmai da a ci gaba da bibiyar mu don samun ilimomi da fa'idojin watan Ramadan. Don haka a yi subscribe na wannan channel tare da tura wannan bidiyo dan iyan uwa su karu da ilimomi kan watan Ramadan.